akwai wani ɗan karo yana nan da geme Usman A. Adam ake ce mushi, yana zagin Janar Abdurrahman Chani. Su dai ina gan mutane da yawa suna yawan kula shi, amma ni sai nike ga abin da ya cancanta in wayar muku da kai ku daina kula shi kuma ya daina ba ku zai. Tun da kuka ga mai shirin a duba a gani ya yi watsi da wannan film ɗin an kawo ƙarshen shi, to kowane ɗan iska sai ya bari. Mun kawo ƙarshen ɗan Balki Kumanda, mun kawo ƙarshen Albanin Gombe, mun kawo ƙarshen Musa wanda ake cima Asadu Sunna na Kaduna, mun kawo ƙarshen wani malami yana nan na Zaria wanda yake cewa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ko hujja kwarai ba su da ita. To wanda ake ba kuɗaɗe ma muka kawo ƙarshen su, barantana wanda shi barbarar banza ce yake, soyayyar banza ce yake, makamaniyar soyayya ce ta asara yake wadda ba ta da amfani. Me yasa za mu kula shi? Idan muna kula shi muna kafa hoton shi muna zagin shi, to nan ne zai ƙara samun dama ta ƙara yin bidiyo ka saboda dama ana kula shi. Kare in yana haushi in baka damu da shi ba kyale kai ke ta shi, wannan aya ce. Kashi in yana da tsami idan baka damu da tsamin shi ba ga hancin ka bai damun ka, wannan shine. To da haka ƴan uwa musulmi, ni abin da nake baku ga wannan Usman kin nan, komi ya iya aikatawa. Dan ƙasanmu na Nijar ma da ya mana tawaye ta ya bar ƙasai, yanzu ya bari hanyoyi yake so wanda zai ya dawo cikin ƙasar ga, kuma basira shi ta kulle gaba da. Addu'a hau da kuke ganin ta, wallahi sai dai ku ce kun dade ba a karba ba, kuma Allah ko mun ba dade sai ya karbe ta. Ba kama daga hannu ka ce haka Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, da gaskiyarka da hakkinka Allah ya ki karba, sai dai ya karbe ta biya maka bukatar ta wani fannin. Mun san da haka. To da haka Usman, ni har tausayinka nake na kana nan faston, har tausayinka nake. Me zaka samu a cikin Tinubu? Me zaka samu? Naga kai da Alhaji Nasir wai kuna tattaunawa, wai kake cewa Alhaji Nasir wai wani irin ci gaba ne ba a samu ba a lokacin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ya kake iya yi da hakkin 'yan Nijeriya? Mutane wasu iyayensu suna can ɗaure cikin daji, wasu iyayensu an raba su da su har abada, wasu gabansu an ma iyayensu yankan raguna. Usman, ka ji tsoron Allah, Allah wa zai tambaye ka. Duk abin da za a bani a baka yanzu, cikin aljihuna zan zara shi. Yanzu in Allah ya aiko mala'ikin mutuwa ya amshi raina nan da minti guda, sai halina sai aniyata. Mu dai tsakaninmu da Allah muna gwagwarmayar nan ne akan yankunan mu su zaman lafiya. Amma kana daga cikin mai tada hasuma, kana zagin gwamnatinmu na Nijar, babu dare babu rana, bai maka komi ba, bai san da kai ba, sannan bai dai juyin mulki bai ce Nijeriya ke mulki ba. Nijeriya ce yake mulki, ƙasar shi ce, iyayen shi a cikin ƙasa, dangin shi a cikin ƙasa, kuma 'yan ƙasa sun ba da goyon baya 100%. Amma yau duk abin da aka yi sai ku hito kuna nuna cewa wannan ba iyawa ba ce. Matsalan ma guda, in an yi abin kwarai ba za ku iya hitawa ba saboda rashin tsoron Allah da fajirci irin na ɗan Nijeriya. Ba za ku iya hitawa ku faɗi an yi abu kaza ba na ƙaruwa. To Allah ya isa mana dukkanmu, duk wanda ya zagi shugabanmu Allah ya isa mana. Kuma Allah ya ce in an muku kurama daidai da abin da aka muku, to wallahi ba mu iya rama abin da kuma mu, sai dai mu yi gwargwado mu kyale ku. 'Ya'yan mazinata, 'ya'yan tallatuwo, 'ya'yan kwalta, 'ya'yan kamfani, 'yan banza, 'ya'ya na asara, aihuwar dare, aihuwar cikin lungu, renan cikin kwata, renan gidan marayu, 'yan asara. Allah wadan ku muna tir da Allah wadai da rayuwarku, tunda ba ci gaban mu kuke so ba, kuma in sha mu Allah sai kun kaskanta. Yanzu mai dalili abin ta sai ne, dan Balki Kumanda abin ta sai ne, Albanin Gombe abin ta sai ne. Yanzu wanga gashi nan, wannan malamin na wanda yake cewa sojojin da suke mulki juyin mulki a Nijar abin ta sai ne. Yanzu Musa Asadu Sunna abin ta sai ne. Kwanan nan yayi magana ya ce yana zuwa wurin su balatirji, aka bar shi da yara ƙanana suna cewa ƙarya kake digge mun ka. Alhamdulillah, Allah yana kishin wasu mutane, kuma in ka taba su wallahi Allah sai ya taba ka. Ka'ida ne,
mu mun tabbatar da gwamnatin mu ta Janar Abdurrahman Chani wallahi Allah yana kishinta, kuma muddin ka sake ka taɓa wannan gwamnatin Allah sai ya taɓa ka, sai dai in baka da ƙarin hankali baka gane ba insha Allah.